na gaji yaron nan wanda a tattara ya nashi a dawo da shi gidan ai yaro shekara ta 25 ni a can shi ma sai ya 25 kana nufin yanzu sai ya shekara 25 kamar kai kunna zaka dawo da shi shekara 25 kawai ki shi ke yana 20 yau na shekara shi ba zai dawo kana nufin ka ce sai ya shekara 25 din kamar da kai kunna zai dawo chip na fi iskanci mazan kwarai. Will I greet you, sir? Good morning, sir. Manda mazan fama. Mon, sir. Kun ga jiya kun ga shekaran jiya. Will I greet you, sir? Yes, stop. No problem. Kun ga jiya kun ga shekaran jiya kuna jiran ku ga anjima. Bari kawai na ji simintin nan. Ko? An kai da wanka ta sha da mun kai ba ita ce. Kaga maza kenan. Mazan kwarai Allah ya taimaki sa mai. Wai mai fara ne training yake yana cikin gidan. Da mazan fama. Ya yi flat. Okay, sir. Kuka sa ne take koba a banza. A cikin gidan sa. Wato wani gadar kamar da waka aka kwallo. Wagga maza na ba. Please, next. Okay. Next. Yes. If you are come this house, I say down, go. And I say slap. Slowly with singing, imagination with time. No, sir. No, please. How? Slow motion. Slow motion. Wait, stop it. Gida yanzu wannan aikin haka kake son yaron nan shi ma wannan zibiya da kake a ƙasa kana kake shi ma so kake nan din nan sai na nema yanda kake wannan wahala yanzu kai ma so kake idan ga mu je ciki mu je ina jin sai nan fata nan ta kai to mu je ba kawai sun sa ne su fa su mutu yan falla kawai